to ƙarya wadda ta fi muni ita ce ƙarya ta addini. Duk wanda yake ƙarya a addini, in kaga Allah ya kyale shi, ya mu'amalance shi ne da sanastadrijuhum fazarni wa man yukazzibu bihadhal hadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah na masa talala mai kaman suke ne. Ka duba Musailamah al-Kazzab, ƙarya yayyazo ya samu annabi ce kai kai baba ke rene, amma annabtar kashi biyu aka ce kai ka dauki rabi ne, dauki rabi, amma sai ka zo ka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kace duk mutane aka turo ka tunda ran manzon Allah, amma Allah bai karɓi ransa ba har manzon Allah ya bar duniya sai lokacin khalifancin Abubakar Siddiq, sannan aka kunyata shi, aka ci nasara akan sa, aka kariya shi. Ka duba Sajja, mace ce ita ma ta daga tuta, tace ita ma annabiya ce, yan kabilar ta yiwu suka bi ta, dan ka san cewa li kulli sakita laqita, dukkan wata bola da za a zar, dukkan wani datti da za a kai juji da bola a jefar, wani zai je karkade kura ya dauka. Da haka duk wani mai lalatacciyar aqida sai ka samu wanda zai bi shi kuma. Kar ka taba mamakin wannan. Sajja mace ce a tarihi ba taba yin annabiya mace ba, amma ta fito tace musu ita ba annabiya ce, kuma suka bi ta. Har ɗaya daga cikin su yake cewa ashad nabiyatuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas zikrana, ita kai tamu mu annabiyar mu ta zama mace, mun kewaye ta muna mata dawafi, sauran jama'a kuma annabawan su maza, ita kai tamu mun yi hasara. To tunda wani wata tayi kururuwar annabi yake ya bi ta, wani ya bi Musailamah al-Kazzab, kai wani ma yake cewa wallahi na san cewa annabi Muhammad akan gaskiya yake, Rabi'a ƙarya yake, lakinna kazzaba Rabi'a ahabbu ilaina min sadiqi mudhar, sai dai mai ƙarya dan kabilar Rabi'a dan kabilar mu shi nafi kauna sama da mai gaskiya dan kabilar mudhar. To irin wannan ya zaka yi da su, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, sai ka ja aya, sai ka ja hadisi, sai jahili sai ƙarya ta ka. Imam Shafi'i yake musu da jahili shi fa komai wahala, shi fa komai wahala, sai ban taba yin musu da jahili ba, sai ya kayar da ni. Aka ce me yace zaka ga aya ka ga hadisi sai ce ban yarda ba, ya kare shi, ba wani wahala, kai ne ka wahalar da kanka. Wannan aya tana cikin suratul baqara ne ko tana cikin suratul ali imran, cikin suratul zuhara, sura ina ne, kai ka wahalar da kanka, sai ka kare gaba ɗaya sai ce ban yarda ba. Jahili ke ka gama magana ya ce bai yarda ba, ya fada ma bakar magana. Kai kake da ikon ka za aya, shi ba da ikon ya da. Kai kake da ikon ka yi hadisi, shi ba da ikon ya yi. Kai ka san yadda zaka yi lirabi, shi ba zai iya ba. Kai da zaka iya fitar da waɗansu maganganu na malamai karkashin aya, shi ko yana nan dinkin, amma sai ka karanta sai ce bai yarda ba. Shi kenan ta faru ta kare, an yi wa mai dangote saka. Kai kuma sai ka ci gaba. To wannan idan kana karanta tarihin baya duk ba zai baka haushi ba. Tarihi ne ke maimaita kansa. Waɗansu kuma Musailamah al-Kazzab sun san cewa ƙarya yake yi, amma suka ce sai mun bi shi akan haka, dan mai dan wani yau ya ce sai ya buwa ne, na taɓa tattaunawa da ni da wani, har yanzu ina sanar da shi na'ibi ne na ɗaya daga cikin limaman masallacin juma'a a Kano, kuma tattaunawa nan ta kai kusan shekara 19 wajen 1987 ne muka tattauna, ya riga ya san ya je ƙarshe bango ba abinda zai faɗa, ya ce kai wallahi koda wani da nake cewa shi nake bi yau ya dawo duniya, ya ce shi bai yarda ba ni ina nan kan wannan abu, ya faɗi sunan wani wali. To ya zaka yi da shi? Yana nan kuma na'ibin limamin juma'a ne a Kano, kila yanzu yana jina, kuma ya san ba ƙarya nake masa ba, kuma inda na ga dama sai in faɗi sunansa, amma ni ba ɗan